Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Ci gaba a cikin shirinmu na digital marketing. Insha Allahu a wannan bidiyon za mu muku bayani akan abin da ake kira da Facebook marketing. Abin da ake kira da Facebook marketing shine yadda ake samun kwastomomi ta Facebook ba tare da ADS ba, wato ba tare da ka biya kuɗi ba domin Facebook su tallata maka kayayyakinka. Shi ake kira da ADS. Wasu kuɗi ne da za ka biya kuma sai ka saita target ɗinka akan cewa kana son tallaka ta kai ga kilan daga ɗan shekara 18 zuwa shekara 45. To ko da baka biya wayannan kuɗi ba, akwai hanyoyin da za ka bi domin ka samu kwastomomi ta Facebook. Abin da ka yi talla ya kai ga kowa. Facebook yana cikin manyan kafafen sada zumunta da ake amfani da su a duniya. A Najeriya ma miliyoyin mutane suna amfani da shi kullum. Wannan ya sa Facebook ya zama wuri mai kyau don tallata kaya ko ayyuka. Idan ka yi amfani da Facebook daidai, za ka iya samun kwastomomi ba tare da ka biya kuɗin talla ba, abin da ake kira da Facebook ADS. Menene Facebook marketing? Facebook marketing shine amfani da Facebook wajen tallata kaya, tallata ayyuka, gina suna brand idan kana son ka gina wani harka ta kasuwanci, samun sabbin kwastomomi, ci gaba da hulɗa da tsofaffin kwastomomi. Don haka wannan shi ake kira da Facebook marketing. Sai abu na gaba shine yadda ake samun kwastomomi ba tare da Facebook ADS ba. Na farko, idan kana son ka samu kwastomomi ta Facebook ba tare da ka biya kuɗi ba, shine idan ka yi posting sai ka shiga Facebook group, sai ka yi sharing, sai ka danna share. In ka danna share za ka ga inda aka rubuta maka share to group. Sai ka diba group waɗanda suke da alaƙa da kasuwancinka. Sai ka nemo group masu alaƙa da abin da kake sayarwa. Misali, in kana sayar da takalmi, sai ka diba group inda suke harka ta takalmi, sai ka yi sharing ɗin posting ɗinka a cikin wannan wajen. Ka nemi group masu alaƙa da abin da kake sayarwa. Ka kasance kana ba da amsoshi. Idan ai maka tambaya, ka ba da amsoshi masu amfani. Sannan ka nuna abin da kake yi cikin ladabi. Yin posting akai-akai, ka dinga yin posting akai-akai akan abin da kake yi. Yin posting aƙalla sau 1 zuwa 2 a rana. Yin amfani da Facebook stories. Shi ma Facebook stories ana amfani da shi domin ka yi posting ɗin kayayyakin da kake sayarwa. Ka saka sabbin kaya. Na haka ka dinga sa sabbin kaya ba tsoffi ba, ko da shezan posting guda kake yi. Ta yin rangwame ko shaidun kwastomomi a story kullum. Duk lokacin da ka yi posting sai ka dinga sa abubuwan da kwastomominka suke sayi. Misali, in wani ya sayi kayayyaki, sai ka sa screenshot na wasu sun sayi kayayyaki domin ka ƙara tabbatar da ingancin kasuwancinka. Amsa saƙonni da wuri. Mutane suna son samun amsa cikin sauri. Rashin amsa na iya sa su koma wurin wani. Don haka ya kasance kana amsa tambayoyi da wuri. Gina amincewa. Don haka ka nuna hotunan kaya na gaske. Ka dinga nuna hotunan kaya na gaske. Shaidar kwastomomi. Hakanan shaidar da kwastomomi suke yi akan kayayyakin da suke sai, shi ma ka nuna shi. Bayanan tuntuɓar ka. Hakanan tuntuɓar da ake maka, ka dinga yin wannan abin. Don haka ya kamata mutum ya kiyaye waɗannan abubuwan. Kuskuren da masu fara Facebook marketing suke yi: yin posting sau 1 sannan su daina. Ka yi posting sau 1 sai ka daina. Hakanan ba zai sa ka samu ciniki da yawa ba. Ya kamata ko da yaushe ka dinga yin posting akai-akai. Rashin amfani da hotuna masu kyau. In za ka posting na kayayyakinka, ka sa hotuna masu kyau. Rashin amsa comment da message. Idan ai maka comment ko ai maka message, zan baka amsawa. Don haka ya kamata ka kiyaye waɗannan abubuwan. Allah ka sa mu dace.